in dai kana da ko kana da laptop baka sai da kai ka samu kuɗi online ba, yau na kawo maka wata hanya da zaka samu sama da 500 a duk rana ba tare da ka sha wahala ba. A don haka zan ajiye muku link din wannan website din a comment na farko, ko kuma zan ajiye muku shi a farkon bidiyo da za ku ga an ajiye link sai ku taba sai kai ku wannan website din don ku yi samu wannan aiki. Da fara dan uwa da ya kaka wannan website din kama haka, sunan shi ne rawaka. Zaka taba da wannan guda uku kama haka, bayan ka taba su zaka danna inda ka rubuta available jobs kama haka. Wannan website din zaka iya bada aiki kuma kai ma zaka iya samun kuɗi da shi. Hanyar da zaka samu kuɗi da wannan website din gashi nan, in kuka lura gashi nan, wannan ya ce zai baka 500 in ka mai aiki pay easy instant tax. Wannan ya ce zai baka 250 instant payment in ka mai wannan aikin. Wannan aikin magani ko wani irin aiki ne. In zaka yi aiki sai ka danna view job din nan. Wannan website din yana da matukar amfani don na tabbatar da cewa kullun zaka iya samun fiye da 500 in dai ka mayar hankali akan wannan website. Da fara dan uwa zai bude maka website din nan, zai bude maka aikin kamar haka. Kun ga abin da wannan mutum yake bukata, ya ce use my link to download the app. Ya ce kai download din wannan app din, da karin da link din nan zai kai download din shi. Bayan kai download din gashi nan ya baka sai ka sa referral code din shi wurin register kenan. Wurin register da samu referral code sai ka sa. Bayan ka kare sai ka zo ka sa mishi screenshot din da kai anan. Duk kai download din kai screenshot, kuma in ka bude maka screenshot sai ka mai upload anan. Da ka choose file din zai bude maka abun nan din wayarka, file din wayarka sai ka tura mai hoton sai ka rinna submit job din nan. Shikenan ka gama, zaka samu 250 ɗinka cikin sauki da kwanciyar hankali. Don haka na ce muku wannan website din yana da matukar amfani, za ku yi aiki da shi kuma zaka iya samun kullun na data anan. Da ka je kana bata lokacinka a Facebook kana posting shi ga yadda zaka samu dan canji wanda ba sai ka sha wahala ba. Okay, in wa kada kuma ce like wannan bidiyon da share domin sauran in wa da su amfana. A daidai nan nake cewa wassalamu alaikum.